ولك الحمد كله ولك الملك كله وليك الشرك كله. الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan gawan Katare. A yau idan ku manta ba, muna 8 da watan Ramadan shekara ta 1434 Hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya yi daidai da 16 da watan Jiye shekara ta 2013 miladi. Abinda za mu karanta, Allah ba mu albarka a ciki, Allah sa mu yi mu gane gaskiya mu bi gaskiya. Sannan kuma akwai wani alfarka sau alƙalƙanuwa kamun mu fara. A jiya mun yi wani bayani akan abubuwa guda uku muka ce, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba mai gama su sai ɗan aljanna. A jiya bayanin da muka yi, idan ku duba ta muka yi guda uku, shi ku ba abubuwa guda uku bane ba. An tabbata a cikin hadisin abubuwa ne guda hudu, ba uku bane ba. Yana bukata a gyara shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi sallah ne wayo-wayo, yace man asbaha al-yawma sa'ima. Waye gari a yau yana azumi. Aka yi shiru, sai Abubakar yace ana ya Rasulullah. Ni ya ma'aikin Allah. Sannan yace man zara al-marid man al-yawm, wane ne yaje ya ziyarci wani marar lahiya a yau? Abubakar yace ana ya Rasulullah. Ya ci gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man tasaddaqa al-yawm, waye yi sadaka a yau? Abubakar yace ana ya Rasulullah. Duk ba mai magana sai Abubakar yace ana. To da ƙarshe shine Annabi yace waye raka gawa a yau? Abubakar yace ana ya Rasulullah. Kun ji su hudu, wannan abubuwan guda hudu Annabi yace ba mai gama su a wuni sai dan aljanna. A wuni guda ka samu kai kana azumi, kai saraka, ka je ziyara marar lafiya, sannan kuma ka raka gawa a wuni guda. Abubuwa ne wanda suke masu lada na gaske. To komo za mu tashi kan aya ta 30, aya ta nawa? Ta 43. Mi Allah ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما بالمؤمنين. Allah Ta'ala bacci ya ba mu labari irin Yahudawa da mugun halinsu, da irin munafikai da mugun halinsu, da iyayen da munahuci da hasada inda suke iya kai mutum. Duk mun yi bayanin wannan ko na a guje su, kuma da iyayen da idan mutum ya kasance munahuci ne, yanda munahucin yake na sauya wanda suke tare da shi, yabi matar shi ko yabi ɗiyan shi ko yabi duk wanda suke tare da shi, sai a guje shi. Da halin Yahudi shi kuma wanda in ba nashi ba na kowa banza, Yahudi ke nan. Duk mun yi bayanin wannan jiya, da irin yanda muka ga Yahuda da suka zo babban Yahudi Huneyn da ya ce ma abokin shi al-adawatu ilal abad, ya tabbata ya san annabin ne, dan ya tambaye shi famal amr da fara, sai da tambaye shi a huwa-huwa, shi ne ko wannan? Ya ce mai huwa-huwa, wannan tabbas shi ne. Ya ce famal amr, to ya zami? Ya ce al-adawatu ilal abad, adawa hal abada da mu da shi. Kenan menene hasada ce da keta da bakin ciki dan annabin bai huto ba daga cikinsu? Shi kuma Allah shi ya san inda yake sa aike shi. Wallahu ya'lam hayya yaj'al risalata. Sai Allah ya ci gaba da bamu labari. Da suka zo aka yi shari'a wannan, aka sa matan nan, aka raje masu, aka musu jehe su.
Allah yace wa kaifa yuhakkimunaka wa indahumut tawrat asalan ma ya za su zo neman shari'a a gurinka gashi an aiko musu at-taura fiha hukumullah akwai hukuncin Allah na rajam din a cikin at-taura dan bi tuntuni bisu je ba suka je aka yi rajam din sai sun zo so ne suke su kore ka ko menene suke so amma ya tawallauna min ba'd dalika kuma suke kauda kai daga bin at-taurai gashi at-taura akwai hukumce hukumce su juya su ba da baya Allah yace wa ma ulaika bil mu'minin wannan ba mu'mine bane ba ba mu'mine bane ba na gaskiya inna anzalna at-taura fiha hudan wa nur Allah yace mun san ko at-taura kun san at-taura mun yi bayanin ta she ko fiha hudan akwai shari'a a cikin ta wa nur da haske at-taura litan da aka ba annabi Musa annabi Musa an ba shi at-taura ko annabi Isa me aka ba shi injila annabi Muhammad me aka ba shi al-qur'an to wannan haka ne fiha hudan wa nur sai Allah yace ya hukumu bi hannabiyuna na inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu bi hannabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu wa rabbani والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا نعم ومن لم يحكم بما Allah ta'ala yace inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur mu muka sabko at-taura akwai shari'a a cikin ta daga bata wa nur kuma akwai haske menene haske na hukumce hukumce ya bayyana shi wadiha a cikin ta ya hukumu biha annabiyun wanda annabawa na cikin banu isra'il suke hukunci da ita yi suke hukunci alladina aslamu wannan wanda suka bi suka me kauya zuwa ga Allah subhanahu wataala kun san a cikin annabawa galibin din su a cikin banu isra'il suke mafi yawan annaba banu isra'il idan ka duba tun daga tarihin annabi ibrahim asalan annabi ibrahim zan kalla shine baban nasu gaba daya annabi ibrahim yana da mata guda biyu ta biyun baiwa ce amma ta zama matar shi kuma ta zama diya hajara matar shi sunanta Sara Faratu sai ta zama to mace ce wadda bata aihuwa sai ta ce ma annabi Ibrahim ga baiwa ta asalin baiwar ta ce baiwar Sara ce ita Hajara ka dauke ta la'alla Allah ya baka da tare da ita a lokacin kuma in kana da baiwa ka samu ka take ta kamar in ta aihu kuma ta zama kungul walada kana mutuwa ta zama diya shikenan annabi da ya dauki Hajara sai Allah ya bashi da tare da Hajara wane ne dan Isma'il aka da samu Isma'il da irin rikicin da ya dara tsakanin Hajara da Isa da Sara hal aka dauki Hajara aka yi ta can daji da umurnin Allah can cikin jeji ita Sara tace ka dauki wannan baiwai ka kai ta daji kurme mun daji ka aje ta ka tahiyar ka da ita da danta annabi Ibrahim yace ya zan yin kai sai Allah ya ko Jibril ya ce ka kai ta kenan umurnin Allah ne je ba umurnin Saratu bane ya dauki Hajar da danta Isma'il ya kai su kurme man daji ya aje ya ba da baya ta hiyeshi Hajar ta shiyo ta kalle shi ya zaka bar mu a cikin daji sai ku duba mace mai imani sai ta yi tunani tace mishi Allahu amaraka bi hada shin Allah ya ce ka kawo mu nan sai ya ce mata na'am Allah ya ce ka kawo sai ta ce to idan dai dai wannan Allah Allah baya tozar ta kawo sai ta bar shi ta yi shi ta koma gurin danta da irin rayuwar da suka yi har lokacin da aka hudo ruwan Zamzam shine islan garin Makka ita Hajara wannan da ita da Isma'il suna can annabi Ibrahim ya koma gurin Sara tana ta roƙon Allah ita ma Allah sai ba ta da
ita Saratu da dan ta sunan shi Ishaq kenan annabi Ibrahim ɗiyan shi guda biyu dan shi guda Isma'il dan Hajara dan shi guda Ishaq dan Sara Ishaqan wannan kuma abinda nake so ku gane Ishaqan wannan shine baban annabi Yaqub annabi Yaqub kuma shine baban annabi Yusuf kun gani shi yasa ake ce ma annabi Yusuf mai daraja dan mai daraja dan mai daraja dan mai daraja shi annabi baban shi annabi kakan shi annabi baban kakan shi annabi annabi Yusuf dan annabi annabuwa annabi Yaqub annabi Yaqub dan annabi Ishaq annabi Ishaq dan annabi Ibrahim to haka ne bangaren ha bangaren Saratu kenan da Ishaqa to wancan bangaren wanda aka yi can kuma ha ba a samu ba annabi ko dai a zuriyar Isma'il sai da aka zo jikan shi na 25 sai aka samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jikan shi ne na 25 kuma ya zama to shine shugaban annabawan gaba daya to galiban banu Isra'ila kin wannan duk annabawan mafi yawa daga nan zuriyar wannan suka wuce su ne sai annabi Yusuf suka gangaro har lokacin da yazo Misra da yazo Misra haje da suka saida shi ko tarihin da yawa ne muka ce mu dauko sai cinye mu lokaci har yazo sarkin Misra suka zo ya kirayo mutanen shi suka dade a nan Misra bayan mutuwar shi bayan tahiyyarsa da sauransu kabilar su kuma har aka zo Fir'aunin Misr ake wulakantar da su ana yanka su Allah ya fito annabi Musa daga cikin su da Haruna misiyon kin annabi Musa a bashi mutanen shi su koma kasar su Palestine can inda suka fito da bayi can shine ai suka fito Fir'auna ya bi su har aka halakar da Fir'auna kuma zasu tahin suka je suka yi bincike suka ce inna fiha qauman jabbari akai ayyamun tayyib kwanin da muka karatu mun jiya da shekarar jiya to kun shi takeici irin bayanin tarihin nasu gaba daya Allah ya ce mi kuma allazina aslamu wanda suka meka wuya shine suka musulunta in an ce islam meka wuya ga Allah subhanahu wataala menene islam in an ce al-islam al-islamu huwa istislamu lillahi bitta'a wal inqiyadu lahu bitawhid wal khulus min ash-shirk kunji basara islam me kawuya ga ubangiji da kadaita shi da kubuta gare shi da tsahi ka kubuta da kace in dai kai ka ce muslim ne to ba kai ba tsahi saboda ka me kawuyanka ka me ka jikinka gaba daya babu dokar da zaka bi sai roka Allah gaba ɗayanka abinda Allah ya baka umarni shi kake bi shine wa muslim millat abikum ibrahim huwa sammakum muslimin hanya ce ta babanku annabi ibrahim shi ya kwara da samu mu sunan muslimi islam kenan muslimi mai bai kauya ne zuwa ga hukumce hukumce na Allah subhanahu wataala sai ni gaba lilladina hadu warabbaniyun ga wanda suka zamanto yahudawa والربانيون شين علماء منهم معلم ماي daga cikin su wal ahbar sunan ahbar in yahuda sunan al fuqaha masana fiqh bi mastuhfizu min kitabillah da abun nan da suka kiyaye suka harace daga littafin Allah wa kanu alaihi shuhada ai sun tabbatar annahu haqq wannan gaskiya ne sun shaida akan wannan to saboda haka ya annabi fala tahshawun nasa kada ka kuskura ka ji tsoron mutane a cikin izhar fi izhar ma indakum min na'at muhammad sallallahu alaihi wasallam fala tahshawun nasa khitab kin zuwa ga yahud kuma alquran ne zuwa ga dukkan al'umma ka shedi kada ka ji tsoron mutane gurin wadin gaskiya in menene gaskiyar shi fada shi haka ne ne wala tahshawun nas Allah ya ce wa khshawun ni za ku ji tsoro wala tahshawun nasa wakhshawni kuji tsoron Allah kun san sun koye ne ayar rajam ko ba mu yi bayani ba su hana ayi shi a jehe wannan matar wannan da mijin da suka yi zina suka ce babu a taura suna neman annabi ya kawo musu yan rahusa ina aka ce kar kuji tsoron mutane in wane ne shi kawai ku zartar da hukuncin Allah wannan kauli guda kuma na'at Muhammad sallallahu alaihi wasallama
kamar annabi sallallahu alaihi wasallama da suke koyewa busutowa kiri-kiri sai ai annabin ne sun yarda alhali sun karanta lalle shine lalle shi annabin shine amma sun koye saboda kin gaskiya annabi yana da kamanni kaza yake annabi sallallahu alaihi wasallama ba dogo bane ba gajere bane rubu ne ba dogo bane ba gajere bane sannan kuma iya da fadin huska ba sirriya huska ba gare shi sannan kuma gemun shi a cike yake bai da shagiri kun san shagiri gemu a karkace share guda wani halitta ce haka take zuma mu wani gemun shi a karkace ne nan gurin ba askiya bace annabi sallallahu alaihi wasallam gemun shi a cike yake sannan kuma iya da kafadin shi suna bubuda kadan kuma idanuwan shi ba kananan idanuwa ba gare mai yalwata ne kuma ba manya ba sannan kuma in yana tahiya kamar yana jewa kafa kuma ba irin jewa kafa ba ta kuturu saboda wannan ita ai malaji ce haka yake tahiye shi sannan kuma in zai juya ba juya kanshi ba yake gaba ɗayan shi yake juyawa duka irin wannan siffofi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam ai shine a cikin hadisin wannan inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani faqad ra'ani لأن الشيطان لا يتمثل به دو wanda ya gani ni ne ya gani a cikin mulki in kaga annabi ka karanci sufofin shi da kyau in har ka gan shi a cikin mulki to shine ka gani yace لأن الشيطان لا يتمثل به shedan bai daukan misali na ya kamata a karanci wannan hadisin a fahimce shi yanda ya kamata ba kawai baka ga wani mutum baki dunun ya zo ma da dare yace ma wani shine annabi ne ai baki ba aibi bane ba baki ba aibi bane ba halitta ce ta Allah subhanahu wataala hal Allah yake tambaya wa man ahsanu minallahi sibga wa yayi Allah iya rini shi yayi rini yayi mutum baki yayi mutum ja yayi mutum gori yayi mutum kuma wani iri masara iri nawa ne mutane hudu ne shidda da kwai bakin mutum da kwai horin mutum da kwai jan mutum da kwai masarar mutum sai mu kuma baki shine duka wannan baki ne a cikin bakake su haka ne ka'ida to Allah yayi kuma yayi rini shi mai kyau kuma har yayi tabbaya wayi shi yayi rini baki ba illa bane ba kuma Allah da iko shi ya takula sai kaga baki hori ya aiho baki ana samun haka nan hori ya aiho baki saboda silsila din ka bi kakannin shi akwai baki a ciki wata rana a masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya cikin masallaci akwai wasu zaid sahabin annabi ne matar shi sai ta aiho bakin mutum kuma kun san balarabe kuma akwai bakake a cikin jama'a kuma akwai bayi bakake da sauransu a cikin mutane maganar dai bata fito ba amma ana dan haɗe a ce baki ne dan baki ne saboda dan nata Usama shi Usama baki ne Usama bin Zaid ba kun san shi ba sahabin nan Usama bin Zaid ba hori bane tas baki ne kuma ga Zaid baban shi Balarabe an aiho shi baki a cikin Larabawa mutane suna el magana to akwai wasu mutane wanda shari'a musulunci ta yarda da su kuma ana shari'a da su wanda ake cewa kafa menene kafa in ya kalle ka ya san in gida sai in ya kalle ku haka misali zai ga wasu irin abubuwa Allah ya ba su yace wannan dan wannan ne ha wannan dan gidan su wane ne zuriyar wannan ko kuma daga tahiyya daga nesa ma su ga wannan tahiyya irin ta gidan su wane ce ana shari'a in shari'a ta kai ta kawo ana neman kafa a shari'a ta yarda da su a haka ne shari'a ta musulunci da rana bayan sallar azhar annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai wani kafa ya shigo masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam zaidu da shi da Usama suna kwance a masallaci ya ruwa da bargon shi yariyar ɗan shi ba a ganin huskokin su sai kawahuwar ga kawa baka ga kawa fara ja kafa da ya kalle su zai je gaida annabi ya ƙara kallon su sai ta yi amma hada min hada amma hada min hada wannan kawar daga wannan ta fito ya lura a ilimin da Allah ya ba su na sanin mutane cewa wannan ɗan shi ne
ba tare da ya ga fuskar su ba ma annabi ya ji dadin wannan magana a tsohon kadai Aisha da ta rawaito hadisin tace annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo iya mulmushi har muka ga gurin halshe gurin koran shi suna tartsatsiye haske suke yace Aisha biki tun abin da akai a masallaci yau wani kafa ya shigo yace musamman dan zaidin yace amma hada min hada wannan kawar daga nan ta gudu kenan baki ba illa bane mu komo kan hadisin mu annabi sallallahu alaihi wasallam yace marani duk wanda ya ganni to ya ganni kaka ya ganshi a sukofin shi ku lura da kyau dan diyawa aka yaudare mutane akan wannan hadisi zaka je ka ga wani dogo ko gajere duk dan wada shedan ne aljani ne yazo ya yaudare ka sai kaga annabin a sukofin shi haka hadisi yake ba yace li anna shaytan la yatamathal bi saboda shaydan bai iya daukan kamata ku lura ba bai iya zo maka bai ce ni ne annabi a iya yin wannan amma bai iya daukan kamannin annabin daga cikin irin su wanda muka zana yanzu shaydan bai iya daukan wannan ya dauki kamannin shi ka karanci kamannin annabi tactics shaydan bai iya dauka idan ka karanci kamannin shi kaga ya zo maka hakanan to annabi ne sallallahu alaihi wasallam sannan kuma zai baka ba wani abu wanda bai cikin qur'ani zai shige da kai da abin da tuni da man yaki da sako al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam tun daga nan yaki da sako ba wani abu ne zai zo ya baka sako a cikin mawarki ko kaga dogo ko gajere ko baki ko kuma wani wanda babu ci babu kamal a cikin aulillahi da aka rubuta kamar annabi yazo ya ce ma annabi ne to shedan sai kace ka tsafta ya addu wallahi ƙarya kake makin Allah amma ka karanci sufofin annabi idan yazo maka a wannan sufofin to annabi ne ka gani hadisi ne sahihi man ra'ani duk wanda ya gani faqad ra'ani to hakikan ya gani li'anna shaytan saboda shedan la yatamathalu bi bai ya iya daukan kamata kaji fassara hadisi yanda ne mu komo kan aya mi Allah ya ce sannan kuma wala tasharu bi ayati thamanan qalila ka shede kada ku dinga canza ayoyi na da ɗan kudin duniya abubuwa ɗan kadan wa man lam yahkum bima anzalallah ku sani duk wanda bai ba hukunci da abin da Allah ya sabko fa ulaika humul kafirun wannan sune kafiran mutane ana akwai bayani duk wanda bai ba hukunci da abin da Allah ya sabko sune kafiran mutane kaka ko gani akwai magana ko to ya kamata mutum ya karanci bayani da kyau ya gane me ake nufi Sheikh Albani rahimahullah akan wannan kufurin duna kufur ake ce mai kafirci ba mai hudda mutum daga da'ira ba ta musulunci kafirci duna kufur wanda bai hudda ka ba daga kalkashin la ilaha illallah an gane ko kasat hudu mai katirban Sheikh Albani ya rubuta ya karanta yayin shi yayi wa'azi kai da ya cika kasat hudu akan wannan aye kufurin duna kufur da misali da irin ayoyin da suka ka duka wannan bayanin domin kaka je ka hada cikin hallaka kaka je ya kasance kana kahurta mutane daga yin zunubi daga mutum yayi zunubi kace kahuri daga yayi zunubi kace kahuri wani zai yayi kaza zunubi kace kahuri ba haka nan bane ba kufurun duna wa man lam yahkum bima anzalallah barin ba ku misali dan kankan nan mu dauka anan kasan mu duk wanda bai ba hukunci da abin da Allah ya sauko yanzu munin shari'a musulunci muke a Nijar to mu kafure ne mu musulmi ne ka gani misali ko mu musulmi ne amma wani abu daga sama ya zo ya dora mana an yi ƙarya mu bi mu iyawa shi yasa ake hukuncin ba daga abin da Allah ya sauko ba mu ku musulmi ne ƴan cikin kasa ko duk musulmi ne saboda muna cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah mun yarda shi kashi kan musulunci guda biyar duk musulmi ne me cewa la ilaha illallah ba gaba lokacin da aka huta yaki wani ya sabko daga dutse gangaro iya la ilaha illallah
sai suka kashe shi. Da suka kashe shi suna kan tsoro ne yake. Wani sahabi ne, Usama ne ko? Na'am. Shabda kumbajin a lokacin da aka kai yaki. Annabi ya tura su wani yaki wani gari. To a garin wani makiyayi ne wani dan almajiri shi ɗaya ne musulmi. Sai ya huta ya busa dutse sai tsinkaye musulmi sun zubo za a shigo garin. Sai gangaro da gudu ya la ilaha illallah ya ga almajiran ƴan uwan shi. Na'am. La ilaha illallah sai suka gama da shi suka wuce. Sun yi zaton yaudara ce, ƙarya ce yake, tsoro ne yake, saboda garin kabure ne gaba ɗaya. Tuni Jibrilu Allah ya aiko shi aka ce yanzu mai la ilaha illallah kuke kashewa. Annabi ya ɓata rai akan kashe wannan bawan Allah da aka yi. Da Usama ya dawo, Annabi yake ce mai aqataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illallah. Ka kashe shi iya cewa la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullah ya huɗu ne don tsoro. Annabi ya ce ka bincika zuciyar shi. Aqataltahu, me za ka ce ma Allah gobe da kiyama da la ilaha illallah? Sai da ya ce kai can shi shi damarran nan ne ma ya musulunta. Duk abin da ya yi na alheri bai ganin shi. Me zai ce ma Allah da la ilaha illallah? Saboda haka la ilaha illallah babban abu ne. Matuƙar abu, mutum bai yi wasu abubuwa guda goma suna nan ko kaza ko kaza ko kaza wanda suke warware mishi la ilaha illallah. Misalinsu babban wanda ba a san, idan kana la ilaha illallah kuma kana tsari, kenan la ilaha illallah ka bakai rawa da ita. Tunda ka yi tsari, ka ce babu wanda za a bi sai Allah, kuma ka zo Allah ma yana yi wannan ma. Wannan ma yana yi, ka warware kenan la ilaha illallah. Su goma ne na wasu da Islam ake ce musu, wanda suke warware musulunci. Su goma ne sai ka karance su da kyau don ka su warware maka la ilaha illallah. An gane ko? To, sai mi gaba. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai ba hukunci da abin da Allah ya sabbo. Wa ulaika humul kafirun, to wannan su ne ake ce ma kafirai wanda sun ɓoye gaskiya. Asalin kalimatu kufur da larabci in ka ɗauke ta luga, ɓoye abin da ba haka bane, ka ba da huskal wanda ba daidai ba. Akwai manoma da suke zuwa gona su yi shifka, ana ce musu kafar alfalla. Manomi ne ya ɓoye ƙwaya a cikin shifka, a cikin ƙasa. Ana ce musu masu ɓoyewa, kenan kufa, masu ɓoye ƙwaya a cikin ƙasa. A duga, amma a shari'a wanda ya ƙi yin, wanda ya ƙi bin Allah da ma'aikin shi sallallahu alaihi wasallam, shi ne kafir ko? Wanda bai yarda ba da la ilaha illallah da shika-shikan musulunci guda biyar. Ko kuma ya bi su, kuma yake ɗaya daga cikin abubuwan nan guda goma wanda suke na waƙidin Islam. Masu warwarewa kenan, ta warware mishi. To sai ya kasance kuna cikin ƙasa ku musulmi ne gabaki ɗaya. Sannan kuma ƙasai layik ce. Layik ce, ba a hukumci da abin da Allah ya sauko, ba a hukumci da Ƙur'ani. Amma ku musulmi ne. Amma aikin ku duka na musulunci kuke. Wannan shari'a ta ɗaguɗiya ta kiristoci ta kahurai an ɗora muku ne ba don a san ranku ba. Ba a ce muku kahurai. Amma kuma ba ku yi ba aiki ai da ba ku yi ba shari'a ta Ƙur'ani. Amma kuma ba kahurai ba ne ba. An fahimta ko? To shi ake ne. Wasu kuma wata jama'a sai ta ɗauka cewa ai mujarrad daga ka yi wani zunubi to ka kahurta. Daga mugun abu ne, shi ma muguwar fahimta ce. Duk irin wannan muguwar aƙida ce da take shiga cikin al'umma. Tun daga Mu'tazilawa da Hawarij da suka fara kawo hukumce-hukumce na ra'ayin kansu kawai. Na ra'ayin kansu ba tare da hujja ba tare da aya ba ko hadisi ingantacce. Daga nan aka fara samun hurafa. Ka gan shi ya kawo ma aya ya fassara yanda shi fassarar ta mushi. Ba yanda ya koya ba a gurin sahabbai. Fassara ma sai an fassara ma ka lura wa. Fassara wannan kalmar yaya ake ce mata a Ƙur'ani sai ka je gurin malamai ka ɗauki fassara. Ba kawai ba dan sanin larabci ka sai ka fassara, to yanzu zaka ji ka a burtali. Ka san burtali? Hanyar shanu ba ta shiga gari. Sai ina? Sai daji. Kullum zaka ji ka daji. Ƙur'ani baka fassara shi da kanka. Sai ka je ka ɗauki fassarar sahabbai wanda suka koyo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Annabi shi ya kawo mu shi, kuma shi ya san fassarar yanda Allah ya fassara. Ko ba haka bane ba? Baka ɗauka kawai kai ka ɗauki Ƙur'ani kai ta fassara kana caɓi kana shiga inda ka ga dama don ka iya wani ɗan larabcinka. Ba haka nan ne ba.
sai kaka gaba mi Allah yace wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil ain wal aina bil ain wal anfa bil anf wal udhna bil udhun wal udhna bil udhun was sinna bis sinn wal juha qisas faman tasaddaq bihi fa huwa kaffaratun lah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Allah ta'ala ya cigaba da cewa wa katabna ay mun wajabta mun sa tilas ne alaihim a gare su a cikin at-taura dama akwai wannan hukuncin. Wannan hukunci ne anna nafsa bin nafs rai da rai duk wanda ya kashe mutum a kashe shi shine sake wai. Wannan hukuncin a cikin at-taura ma a gare shi akwai shi daga rai da rai wal aina bil ain. Idan mutum ya kwankwale ma ido a shari'a shi ma a kwankwale mai ido wal aina bil ain haka shari'a Allah take. Sannan kuma wal anfa bil anf in ya shafce ma hanci a shari'a shi ma a shafce mai hanci hanci da hanci. Sannan kuma wal udhna in ya yanke maka kunne bil udhni shi ma a yanke mai kunne haka shari'a take. Shari'ar Allah ke yanda kai haka za a ma ba ya yanke ma ba kunne kai kuma ka zo ka yanke mai kunne ka cire mai leɓe daga kai ba daidai ba a ka yanke mai kunne a shari'a yanke mai kunne zai ta yi kawai shi kenan shi ne wal udhna bil udhn kunne da kunne to wasinna bisin haƙori da haƙori wanda aka fasa ma haure shi ma a shari'a a rama a wasa mai haure wannan wal juruha qisas amma shi rauni qisasi ake yin shi qisasi a biya diya akwai wanda za a biya raƙumi goma akwai raƙumi hudu akwai raƙumi sha biyar qisasi ake yi ba kowane rauni ba ne ban haka ma mutum a shari'a a ce sai dole an yi wannan raunin shi ma a jike shi. Misali ya zo ya fasa ma kai da ya fasa ma kai nan wajen ƙwalluwa ne ya kusa ƙwalluwa ka sai Allah ya kiyaye dai bai taɓa ƙwalluwa to kai ma haka za ka zo a mushi in aka taɓa ƙwalluwar wa kaga dole ya dai a yi ƙisasi a biya diya to irin wannan ne duka rauni ƙisasi ake yi. Akwai raunin wanda ana tsoron gurin ramo shi ta kai halaka wannan ran wannan ba a iya taɓa shi ƙisasi ake yi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya ji ma wani ciwo a gwiwa ya hudda mai dan gwiwa da aka zo shari'a aka ce to sai Annabi ya ce ka bari hal ka warke sai a zo a rama tunda kisasi mai zai shi ma a hudda mai dan gwiwa sai mutum ya ce a ban yarda ba ya Rasulullah shi ma a hudda mai Annabi ya ce ka bari har kaga ka warke tukwana yace a ban yarda ba ya Rasulullah ya yi garrama da ma'aiki ko Annabi ce shikenan aje a ma wancan yanda yake shi ma haka ji aka mai yanda ya mishi to da aka je kwana bayan wani lokaci shi wanda aka ma kisasi sai ya warki shi kuma wanda aka ma dawari sai ya gurgunci wanda ya garrama da Annabi sai ya gurgunci sai ya komo gurin Annabi yana neman sai an sake ma wancan shi ma ya gurgunce Annabi ya ce ina ai shikenan ai na ce ka bari ka warke hal a gani yayi zama a gare ka tukwana a yi kisasin ka ce a lokacin za a yi to an yi shi kenan shi Allah ya bashi waraka kai kuma Allah ya gurgunta ka haka ne aljuruha kisasi sai mi gaba amma duk da wannan fa man tasaddaka bihi akan kisasin wannan wanda aka kawo mai za a iya mai kisasin sai ya yahe min nafsi daga kanshi fa huwa kaffaratullah fa huwa
kafaratul lima ata shi wannan kamar kafara ne Allah zai bashi ladan shi wa man lam yahkum bima anzalallah kusani duk wanda bai ba hukunci da abin da Allah ya sabbo shine ayat ta biyu kusan su uku ne suke tsaya na farin aka ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun shi mun gan shi ko duk wanda bai ba hukunci da abin da Allah ya sabbo sune ake ce ma kafirai to ga na biyu wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun duk wanda bai ba hukunci da abin da Allah ya sabbo sune ake ce ma azzalimai a wata aya kuma Allah ya ce wal kafiruna humul zalimun kenan dai ta shiga waccan kafirai sune azzalimai wanda sun zalunci kansu sai ba suka bi Allah domin zalunci akwai da zaka zalunci kanka baka bi Allah in baka bi Allah kana so Allah ya saka aljanna ka zalunci kanka domin wuta zaka ta yi mun yi bayanin zalunci akan darsin da ya wuce sai kaka gaba وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين نعم الله يتي وقفينا على آثارهم سنة مكا بيو بايا شنة مكا قدرتو ونن بياني أبسا قربن سنة النباوة بإيسى بن مريم وإيسى بن مريم شيكما إيسى بن مريم musaddiqan lima bayna yadayhi yana gaskata abin da ke tare da shi wanda yazo tun gabadin shi na at-taura min at-taura na daga at-taura wa atainahu al-injil shi kuma Allah ya bashi injila fihi hudan a cikin ta ita ma akwai shari'a daga fata wa nurun da haske na bayani akan hukunce na Allah wa musaddiqan kuma yana gaskatawa lima bayna yadayhi da abin da ke gaba gare shi min at-taurati na daga at-taura wa hudan wa mawqitatan lil muttaqin sannan kuma akwai shari'a da wa'azi ga masu tsoron Allah wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu na'am wal yahkum anzalallahu fi wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ula Allah ta'ala yace wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi wannan wanda aka ba injila su yi hukunci wa da abinda Allah ya sabbo na daga hukumce a cikin ta wa man lam yahkum bima anzalallahu kusani duk wanda bai hukunci ba da abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabbo fa ulaika humul fasiqun wannan sune ake cewa fasikai masu huta daga hanya wannan ita ce ta uku can da wahala an ce kafurai na biyu an ce azzalimai na uku an ce fasikai dukkaninsu aya ce wanda suke fitar mutum daga na kafurci to amma abinda ake nihi shine kufurun duna kufur idan kana so ka yi zurfi a cikin wannan mas'alai sai ka binciki littafai na manya-manyan malamai da suka gabata akan wannan kalmar da ake ce ma kufurun duna kufur kafirci ba mai hudda mutum daga kalkashin la ilaha illallah ba domin ka kaje aiwa annabi ya ce sababul muslim fusuq wa qitaluhu kufur ka kaje ka fada cikin abin da ba shine ba ka je ka fada ka dinga kahurta mutane daga zunubi daga mutum ya zunubi ka kahurta shi daga ya zunubi to zaka shigo ko ka shiga aqida mu'tazilawa da hawarijawa wanda suka rikita addini wanda suke nus Allah salama wal afiya sai mi Allah ya ci gaba wa anzalna ilaykal kitaba bil haqq مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله
tabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq. Naam. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja wa law shatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khayrat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Naam. Allah ta'ala yace fahkum bainahum bima anzalallah. Lokacin da Yahudawa suka zo maka, indai suka kawo ƙara, to kawai kai hukunci a tsakaninsu, ka musu shari'a da abin da Allah ya sabu. Babu wani taba ba, wala tattabi ahwa'ahum, ka shaidi kada ka bi son zuciyarsu. Amma ja'aka minal haqq, dangane da abin da ya zo maka na gaskiya, sai Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowace jama'a daga cikinku mun sanya mata shari'a da manhaji na rayuwa. Kowace jama'a an sanya mata shari'a da manhaji na rayuwa. A nan ya kamata mu san menene hukuncin annabi da ma'aiki, menene bambancin annabi da ma'aiki, domin da yawa mutane yana shiga menene hukuncin annabi, tunda Allah ya sanya ma kowace shari'a littahi na shari'a da manhaji program na rayuwa. To wane ne annabi, wane ne ma'aiki cikin wanda Allah ya zana mana? Duk annabin da Allah ya aiko shari'a, sabuwar shari'a a tare da shi, shi ne ma'aiki. Ko ku gane, shi ne rasul. Amma duk annabi wanda ya zo ya tahiyar da waccan shari'a, shi nabi sunan shi, kuma dukkan annabawa Allah ya aiko su kuma su isa da sako, ma'aika ne. Shi kawai bai zo ba da sabuwar shari'a, bai zo ba da manhaji sabo, ya zo ne ya bi sa tsohuwar shari'a. Yanzu misali zamanin annabi Musa, Allah da me ya aiko shi a Taura ko? To da a ce an samu annabawa tsakanin annabi Musa da annabi Isa, duk annabin da ya zo zai kira ne akan Taura. Duk annabin, to wannan shi ba a kiran shi rasul, nabi ne, amma an umurce shi ya yi da'awa ya isar da sako. Amma zai kira, zai aiki da Taura har lokacin da Allah ya canza shari'a, aka sabuwar shari'a, sabon littafi ya sauko daga sama. Daga zawo annabi Isa kuma shi kenan an wasa hukunci da Taura. Sai menene musulunci a lokacin Injila? Duk wanda bai bi wannan hukuncin ya kafirta. To da akwai wasu annabawa bayan annabi Isa ma, zawwa da Muhammad, dukkaninsu da Injila za su yi aiki. Har zawwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka sauko Qur'ani, kuma an shahe Injila. Kenan da Kiristoci sun gane lokacin da Muhammad ya zo, ya zo musu da hujjoji, da sai su bi shi, sai su samu lada biyu, ladan sun bi Isa da Injila, ladan sun bi Muhammad da Al-Qur'ani. Amma sai suka ƙi bin Muhammad, sai suka kafirci. Kuma ita kanta Injila sai suka cancanta ta. Da za ka ɗauki Injila, Bible ɗin tasu, za ka ga hatta a yanzu in ka duba Bible ta Matthew, ba ɗaya bace da Bible ta Luke, ba ɗaya bace da Bible ta Mark. Dukkan ka ɗauka sai ga ayoyin da suke faɗi kawai na ƙarya ne, na shirme ne. Ba ka samu ba kamar Qur'ani aya kaza, duk Qur'anin duniya ka ɗauka ita ce. Duk Qur'anin duniya ka ɗauka wannan aya ita ce. To a Bible ba haka ba ne. Kowane sarki ya ƙasaita, ya girma, sai ya canza. Ya gama addini da sarauta, sai ya daidaita yanda Bible ɗin za ta tafi da English. Shi kenan sai ya tsaya shi. Da ka ɗauka zaga duka bambancin ƙiri-ƙiri ga shi nan. To haka al'amari yake tafiya. Sai mai gaba. Allah ta'ala ya ce walau sha Allah, da Allah ya so, la ja'alakum ummatan wahida, ai da ya sanya ku al'umma ce ɗaya masu bin addini gabaki ɗayanku. Da Allah ya so, da duk duniya haka zai mu. Amma me yasa? Walakin liyabluwakum fima atakum, dan ya jarabce ku a cikin abin da ya baku, ya baku na ɗaya
ya ba ku na dukiya, ya ba ku na kaza, na kaza, na kaza. Don a jarabce ku, sai Allah ya sa wasu suka bi can, wasu suka bi nan, wasu suka bi nan gurin. To abinda Allah yake so kawai, fastabiqul khairat, maza maza ku yi gaugawa, ku yi tsere zuwa aikin alheri. Shi Allah jarabta ce ya dora muku. Ba kawai baka kawai hujja cewa ai Allah ma haka yi mu shike sai ka bari sai ka rikice ka rude ka bi burtali lahuwa a'a ana nihin a jarabce ku a ga wa zai yi najahi a jarabta wannan duk jarabta in ta zo ba ana san shi bane ba Allah ne ya ga dama dan ya jarabce ku domin ya kai wasu huta akan hujja ya kai wasu aljanna akan yankan hujja yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana dan wanda zai halaka ya halaka akan hujja wanda zai shiri kuma ya shiri akan hujja shi wannan rarraban ba alheri bane ba a'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya amana kashedi yace innahu man ya'ishminkum fasayara ikhtilafan kathira duk wanda ya samu tsawon kwanuka a cikin ku zai ga canje-canje mai yawa canje-canje duk an rikita abun kowa ya huzga ya tayi kowa ya huzgi jama'a shi a ra'ayin shi kitabu ra'as ya tayi kawai to lokacin da duk akai haka inji annabi yace alaikum bisunnati abinda duk ya rikice kowa ya fusga yanzu ga sunan barkatai annabi da mu yace zasu rabu addini zai rabu 70 da nawa babu mai shiga aljanna yace sai wanda ya bi sunna sai wanda ya bi sunna annabi yace alaikum bisunnati na hore ku da bin sunnata wa sunnatul khulafa'ur rashidin da sunnatul khulafa'ur rashidin wanda za su bari Abubakar da Umar da Uthman da Ali su kade annabi ya ce mu bi su da sunnar shi su annabi ya muku murni da bin wannan innahu man ya'ishu minkum fa sayara ikhtilafan katira duk wanda ya samu tsawon kwanuka zai ga canje-canje da yawa gashi ku mun gani wannan qadiriyya shaziliyya da kashbandiyya tijaniyya fananiyya nananiyya ahmadiyya kasulun tiwa barkatai iri-iri to duk lokacin da akai wannan annabi ya ga mu hanyar da zamu yace addu alaiha bin nawajiz sunnan nan tawa ku damke ta bin nawajiz nawajiz din nan malaman hadisi sun fasara shi fasara biyu yace a damke ta da mi da nawajiz nawajiz wasu suke ga hakoran gaba sunan nawajiz incisive sunan nawajiz wasu kuma suke ga a'a matamna mole sune nawajiz malmani suka fassara nawajiz da molar matamna ana nihin ka rike ta gagam sunna duk yanda za a yi kalar baka da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam duk mai rikici da rikicin shi mai dumi da dumin shi mai huta da hutar shi duk kai dai bi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam haka annabi yace wa iyyakum wal muhdathatil umur ka shaidun ku da kirkirarin abu al'amura fa inna kullu muhdathatin bid'ah dalala dukkan abinda aka kirkiro kullu bid'atin dalala duk abinda aka kirkiro bid'a annabi yace badani ka damki sunna kagam kada wanda ya hana ka kada wanda ya kulkuce maka yace kuma rukun sunna a ƙarshen zamani kamar rukun garoshin wuta ne na'am sai ka dauki garoshin wuta a hannunka ka jiya ya ka dandana ka shi in ka ce zaka rike sunna annabi kamar haka ne zaka yi a yanzu da inda ka huce azumfe ka amai ayi da kai ajene ka ai ma kaza wannan sunna Allah ce a bisa doran kasa annabi hal an ji mai ciwo daga ka huce ka dage wando masu ketar wuta shi ne ba faɗi ba a garin nan amma yanzu alhamdulillah kowa ya fara gane ma musulunci wallahi alhamdulillah an ci gaba da yawa mata da suke sa hijabi menene ba a kulla musu ba amma yanzu el kola cer a takar kaso dole zaganta da hijabi an ci gaba wanda yake shi ne kowa yanzu ya gane hijabi ake sawa to haka ne waɗanda suka fassara nawajiz da haƙoran gaba to me suke ne kawai ka kama sunna kamun haƙora daga an fulle ba shikenan ba to ba haka ba ake ne ana nihin ka rungumi sunna da hannuwanka sannan ka makalkale ta da ƙawahuwanka meye maka saura ka cafke ta da haƙoran ka daga kenan dukkan jikinka kawai ka runguma babu yanda za a raba ka da ita haka suka fassara hadisi haka suka fassara hadisi babu yanda za a yi in matukar kokarinka kallon wanda ya raba ka da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da abu ya rikice
ku maida shi zuwa ga Allah da ma'aiki alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattun hadisai cikin bukhari da muslim ko cikin sittin sahihin da aka zana ba kowane hadisi ba ake kawo hujja da shi ba rubakon hadisai ba kwanaki mun yi bayani wasu ke cewa to wai wane ne rubakon annabi ne bai hodi farko bai bomi muka ce ina kai co ku gane abin da ake nihi ba ba ana nihin annabi bai hodi ana nihin an liƙa ma annabi annabi bai hodi ba wannan magana aka liƙa mai mun ba da misali iri daban-daban wanda ƴan kasuwa ne wasu suka cusa hadisai suka ce annabi ya ce annabi bai hodi ba me sai da zakara da kaji yace annabi ya ce la tasubbu dika fa inna dika sadiki kada ku dinga zagin zakara aboki na ne law ta'lamuna ma fi dik da kun san abin da ke tare da zakara la shtaraytum rishahu walau bi dhahabin wai da kun sai gashin shi ma da zinariya wannan yanzu hadisin annabi ne sallallahu alaihi wasallam wani me sai da rawani ne sai ta annabi ya ce Allah ba la yaqbalu Allah salatu bi ghairi imam Allah bai karban sallah wanda bai saba rawani shi rawani yake sai da aka zo aka sai da aka sai mai rawani to irin wannan ne har lokacin da aka zo aka tace manyan malamai su Ahmad ibn Hanbal imam ahli sunna wal jamaa in sun zo daukar hadisi za su ce samula na rijalukum nusammikum man antum na'am gaya mana silsila ɗin mutanen ku mu kuma mu gaya muku kusuwa ɗan bid'a ne ko ɗan sunna ne na'am haka al'amari yake da a hadisi ya kasu kaso biyu duk hadisin da ka dauka ya kasu kaso biyu akwai matani akwai silsila silsila ita ce sarkan mazajen da suka rawaito hadisin matani shine gundarin maganar ta annabi to annabi sallallahu alaihi wasallam su waye koya ma karatu sahabbai ko su suka rawaito a gurin shi iyan sahabbai wanda sai bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu aka aihe su busu ga ba annabi su sunansu tabi'ai ake ce musu to kuma iyan tabi'an jil na gaba kamar shekara 100 ko 200 haka wanda iyan tabi'ai ne wanda su sahabban ma busu gani ba galiban sahabban sun mutu su aka aihe su sunansu tabi'i an gane ko to kwana mutanen rijalin da suka rawaito hadisin zawwa tabi'i tabi zuwa tabi'i zuwa sahabi kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani tabi'i tabi sai ya kawo wani hadisi sai ya ce annabi ya ce mini ya ko ga hadisi to shi ne sai a ce wani hadisin da ilfi ne kai tabi'i tabi'i ne ma kuma ka ce annabi ya gaya maka kai baka ga ma sahabbai ballantana ka ga annabi kuma to a ina ko gamu da annabin ya gaya ma tabi'i tabewa kenan ya jehu hadisin ko kuma a ce ma tabi'i ne amma bayan annabi ya mutu aka aihe shi sai ya kawo hadisi sai ya ce annabi ya ce mini ya suka ka dauki hadisin wannan kuma daga ka duba hadisin yayi karo da ayoyin Qur'ani shi ba gaban ɗaya hadisai musu karo da ayoyin Qur'ani domin Qur'ani ya zo ne annabi ya zo yi bayani ne litubayyana linnas haka yake tafiya tare suke tafiya wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi baya magana da spiritin zuciyar shi duk abin da ya wadi wahayi ne bayani ne na alqur'ani to haka ne sai kaga sai mutum ya ilimin hadisi ake ce mai ulumul hadisi zaka san yaya ne ake samu wannan hadisin da ifi ne wannan hadisin mai rauni ne duka wannan ɗaya ne ko biyu misali dan kankannan na gaya muku daga cikin inda ake raunin hadisi wasu malaman da suka yi hifiz daga baya wasu an same su ko daga baya ko sun yi gobara a maktabarsu su kuma daman hifiz ɗinsu na cikin littafi ne sun rubuto ne duk littafin shi ya rubuto to sai yi gobara to kuma yanzu ya zai duk hadisin da ya wadi bayan ya yi gobara kaga ya cakula to duk irin haka ne sai ka yi ilimin hadisi kake iya ganawa imamu bukhari rahimahullah ya ɗora shara'i biyu kamun ya ɗauki hadisi shi yasa littafin shi ya yi kuci a duniya a yau da ka ce qur'ani littafin mu na biyu na hadisai shine na bukhari na farko kuma na biyu kuma a cikin hadisai shine imamu muslim sharaɗin bukhari al-luqya wal mu'akhara sai ya san mutanen sun yi tare zamani cikin silsila ɗin mutanen mazajen sai ya san misali wannan sun yi zamani da wannan wanda ya ce a wurin shi ya amso sun ya yi bincike lalle sun yi ba sai wannan yana yamai ba shi wannan yana difa haka aka yi ko kuma sai da ya mutu
wanda aka aye shi kuma yace shi ya ga mai ya za a biya kai Imam Buhari bai amsa hadisi sai yayi bincike wannan da wannan sun yi zamani guda kuma yayi bincike cewa sun taba gamuwa ko da a gurin sabga ne to kana ya huce wannan shi ma da wannan sun yi zamani guda kuma sun taba gamuwa wannan da wannan sun yi zamani guda sun taba gamuwa to kana hadisin har ya kai ga annabi to kana Buhari ya dauki hadisi shi yasa hadisin Buhari ya rawaito shi yake da ƙarfi a duniyar musulmi muslim shi kuma sharadi da yasa shine al muasara in sun yi zamani guda sai ya dauki hadisin amma da ihtimal babba na cewa sun gamu shi yasa muslim kuma ya biyo Buhari mutanen sun sha wuya ya jama'a lokaci yayi daga nan zamu sai abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan abinda muka yi kuskure daga mu ne da shaitan Allah da ma yake shi sun kuma da kuskure ya Allah muna roƙonka dan girman zatin ka dan kai ka iya mu mu iya ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mu uwayen mu kai mutane da yawa suna neman addu'a suna neman Allah ya biya musu bukatun su ya Allah muna roƙonka Allah ka biya mu bukatun mu gaba daya da mu da shi Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasan mu ya rahmatuka ya arhamar rahimin ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي لمن آمن بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين